da zuwa. Kin taɓa ko ina sassan jikina kin kewaya. So ne yake mini yawo dangi ya zagaya. Farin ciki na sai da ke Yadda nake gani. sassan So da So mawaƙin da ya saki wannan waka wanda ake wa lakabi da suna So da So shi aka fi sani da suna Auta MG Boy. Auta MG Boy ne ya saki wannan waka wanda ake mata lakabi da suna So da So, sannan kuma waka ce wanda ta girgiza arewa, kuma waka ce wanda aka yi yayin ta a nan arewa. Duba da ganin cewa waka ce wanda miliyoyin mutane yanzu haka sun kalli wannan waka ta So da So. Kuma So da So lalle Auta MG Boy ya yi kokari a cikin wannan waka. Duba da ganin cewa wato ya amfani da zafafan kalaman soyayya a cikin wannan waka wanda aka fi sani da suna So da So. Bayan ya fitar da wannan waka wanda ake mata lakabi da suna So da So, daga baya ya fitar da wato bidiyon wakar ta wanda kai daga ganin bidiyon wannan waka zaka tabbata da cewa Auta MG Boy ya kashe kuɗi sosai da sosai wajen ganin cewa ya fitar da bidiyon wannan waka. Na tabbata da cewa a wannan waka wanda ake mata wato lakabi da suna So da So, wato Auta MG Boy ya kashe kuɗaɗe sannan kuma ya yi kokari wajen ganin cewa wato an fitar da wannan waka wanda ake mata lakabi da suna So da So, sannan kuma wato ya yi featuring din wata a cikin wannan bidiyon waka tashi wanda aka fi sani da suna So da So, wanda kuma a wannan lokaci ko kuma in ce a cikin wayannan satika wato fasihin mawaƙin ya ƙara sakin wata waka wanda ake mata lakabi da suna Amana da Amana. Na tabbata da cewa yawancin ku kun ji wannan waka ta Amana da Amana, domin sabuwar waka ce wanda aka sake ta a wannan lokaci, kuma yanzu haka wato ta zagaye gari sannan kuma ana yayin ta yanzu haka a cikin lunguna da sako. Na tabbata da cewa a yanzu haka da kake kallon wannan bidiyo to zai iya yiwuwa ka ji wannan waka da aka fi sani da suna Amana da Amana, amma dai na tabbata da cewa kun san wannan waka wanda aka fi sani da suna So da So, domin dukkanin wayannan waƙoƙi wato wannan mawaƙin ne da ya fitar wanda aka fi sani da suna Auta MG Boy. Kuma ku kana kan kun san cewa Auta MG Boy yana kokari sannan kuma yayi zafi sosai a wannan shekara. Kawai fitar da sababbin waƙoƙi yake yi masu ma'ana game da daɗi, wayanda inda har an ji su to sai an yaba da su 100%. Lalle Auta MG Boy a wannan lokaci ya girgiza kuma yayi zafi wajen ganin cewa wato kawai sakin sababbin waƙoƙi yake yi masu daɗi game da ma'ana, kuma lalle mutane suna matuƙar son waƙoƙin Auta MG Boy. Duba da ganin cewa kusan wayar kowa za ga cewa akwai waƙar Auta MG Boy, kuma ba don komai ba sai don ganin cewa ya iya waƙa, musamman ma waƙar da ta shafi soyayya. A nan arewacin Najeriya idan ana lissafin mawaƙan da suka iya waƙoƙi to dole sai an samu Auta MG Boy, domin shi ma yanzu haka tauraruwarsa tana haskawa a nan arewacin Najeriya, kuma na tabbata da cewa ka san da haka sannan ni ma na san da haka. Haka zalika ke ma kin san da haka, yanzu haka wato tauraruwar Auta MG Boy tana haskawa sosai da sosai a nan arewacin Najeriya. To idan yau ne dai farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaka, muna roƙonka da alfarma da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, kuma haka ne zai baka dama ka ci gaba da samun sababbin aika a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaka. Insha Allah za mu ci gaba da daura muku sababbin aika a cikin wannan tasha mai suna Tambarin Mawaka. Mun gode sosai.